saboda hanci da baki duk waje na suke, ana lisa wasu waje ba ciki ba. Shi yasa in mutum zai wankan janaba, iya wanke gaba gare shi misali, harko dai mutum ya wanke hannayensa, in akwai wata ƙazanta ya wanke. Abu na biyu sai ya wanke gaba gare sa, tun da wajen tibiyarsa gaba gare sa wajen goya ne, duk inda yake tamar dai bai da tsarki, duk ya sa ruwa ya wanke wannan wuri. In mutum ya wanke gaba gare sa, abu na uku da zashi sai ya ciko tafin hannun shi gashi, ya zuba makan shi ya zuza da kyau, ya ƙara har sau 3. To yanzu iya haka sai shi yi arwalla, siffar arwalla dai arwalla. Yanda ya yi arwalla gaba ɗaya ya ƙare, sai ya tashi ya zubo ruwa tsagin sa na dama har ƙasa, ya zubo ruwa tsagin shi na hagu har ƙasa. Shikenan ya yi wanka, yana son da tun shi masallaci. Amma in wuri yana da taɓo, to nan sai ya jinkirta wanke cinai. Lokacin da mutum ya arwalla, shi abinda ya shafa makai ya kwalkwala kunne, to yanzu cinai sai ya jinkirta, sai ya zubo ruwa da sama har ƙasa dama garai, ya zubo hagu garai har ƙasa ko'ina. To sai ya gusa daga inda yake, sai ya gusa gaba, sai ya wanke ƙafar dama, ya wanke ƙafar hagu. Shikenan ya ƙara wankan janaba. In ma mace ce shikenan ta ƙara wankan janaba. Kuma da wankan janaba, da wankan haila, da wankan jinin biki, duka da wankan gawa ma, duka wanka shine dai wanka, da wankan juma'a shine dai wanka, bai da bambanci. Niyya kawai ta bambanta su. Wannan wankan janaba ne, wannan wankan yanke jinin biki ne, wannan yanka ne na yanke jinin haila, wannan wanka ne na juma'a. Kaga niyoyi ne suka bambanta, amma duka wanka shine dai wanka. To shine Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance kuna da janaba, Allah ya ce ku yi tsarki, ma'ana shine wankan janaba.